hada kayan aura an je Italy an je Swiss an je Dubai an je ina an hado kayan aura an yi biki an raba motoci an zubar da dala an gina mata gidan miliyan 100 an yi waye an yi guda ai duk gaba ɗaya an kammala menene duk me aka kawo maka gidan fitsari shikenan bashi bane duk harkar ta fitsari ce duk an haka duk wannan wahala da kai sannan kuma wasu da sunan malanta su ma su tara mutane su ta batsa suna cewa la haya fi dini su ta batsa su ta fadin kalmomin da basu dace ba su ta maganganu ba sakayawa ba kinaya da sunan wai su karantarwa suke yi babu wai su malaman addini ne kuma ma har an fi cika a karatun su an fi sauraron su mafi yawa ma gurgudan yanda malami ya iya batsa ya iya sakin bakin shi ya faɗi duk abin da ya ga dama da sunan ilimi gurgudan yanda ake cika musamman mata za a ga yana da masoya mata saboda yana buɗe bakin sa ya faɗi duk abin da ya so baya cikin ladabin ilimi kun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanda ya koyar da sunnan sa yanda ya koyar da mutane abubuwan da suka shafi mu'amalan zamantakewa duk abin da zai faɗa sallallahu alaihi wasallam sai dai ya faɗi cikin kinaya sai watan cikin sakayawa duk abin da zai nuni zuwa gare shi sai dai ai nuni zuwa gare shi cikin sakayawa cikin kunya cikin lafuzdan da suka dace sakin baki albaza a rika faɗin abin da aka so da sunan ilimi na batsa baida asali a cikin addini kuma ba karantarwar musulunci bane sai a ce maka la haya fi din saboda kawai za a tambaya yanda aka so la haya fi din yana nufin kada kunya ya hana ka neman ilimi kada ka ji cewa ni ba zan nemi ilimi ba saboda ina jin kunya a to in haka ne ka duba hadisin wacce ta zo ta ce la haya fi din din ka duba me ta tambaya kuma ka duba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata amsa ka hada kuma da hadisin sayyidina ali kuntum ra'an madza'an fa amartu al-miqdad an yas'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam limakan ibnatihi minni sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko duk da kusancin sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauran su amma tambaya kaman wannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa wani yayi tambaya cikin kinaya ita ma abinda tambaya kawai hal alal mar'ati wuslun idha hiya dalamat manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am idha ra'atil ma'a ko so da haka gaskiya baya cikin karantar addini mutum ya zo ya tabatsa Allah ya gane da mu